ga wani haɗi na mata wanda in dai kiwon wannan in Allah ya yarda za ki ji daɗin mu'amalar shimfiɗa tsakaninki da mai gidanki. Matan da suke cewa ba su taɓa jin daɗi ba lokacin da suka kusanci mai gida, to wannan haɗin yana da sauƙin haɗawa kuma za ki tabbatar da abin da muke gaya miki inda kike wannan haɗi da yardar Allah. Ki yan uwa sharing ɗin bidiyon domin al'umma su gani su amfana. Yar uwa ki nemo garin kanumfarin ki cokali 1.5, ki nemo gwangwanin maltina guda 1, ki nemo gwangwanin madara ta ruwa, ki zuba garin kanumfarin cokali 1.5 a cikin gwangwanin maltina, ki rufe shi tsawon awa 4 zuwa awa 5 ya jiƙu ya haɗe jikinsa. Ki tace wannan abu, ki fasa wannan madarar ta ruwa, ki zuba ta a ciki, ki haɗa ki sha da safe, ki wannan haɗin da daddare kafin awa 1 da shiga ɗakin bacci ki ƙara yin wannan. In Allah da a ranar sai kin yi mini addu'a, a ranar sai kin ji daɗin da kin fi shekara nawa ba ki ji ba. Ku yi wa 'yan uwa sharing bidiyon nan domin al'umma su gani su amfana. Don neman ƙarin bayani ko tambaya 08067989338.